Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam mai gida. Ka ya naji sai wani kashi ne ke fitowa daga nan ɗakin ne. Mai gida kenan to ai tularen wuta na sa. Gida ai na san lokacin da zaka dawo, duk lokacin da zaka dawo sai in sa tularen wuta. Shi yasa ka ji kamshi. Kai amma fi kin haɗu. Allah mai gida. Kin ji da yake mugun bala'in san ki wallahi. Allah mai yara gaske. To in gaya miki mai mashin ne ya dauko ni amma wallahi gaba ɗaya hankali na da tunani na duk sun tafi suna kanki kawai ya wuce da ni fa. Dan Allah fa. Sai daga baya na dawo. Da gaske mai gida? Wallahi Allah ki jin da nake son ki bani wallahi. Gaskiya na gode. To mai gida me aka kawo mana na Ai sai kin duba kin gani. Kai mai gida nawa ne. Ana san wannan matar ba ta nan. Yasa ne miki wannan siye da kani sai ki kai a cikin gida na yau zamu bararraje na ga yayi. Allah mai gida. Wallahi. Wallahi mai gida ba ta da ni da mun mata dame mu. Kar ki damu da ita. Bata banni na ta amarti na ba mai gida. Saura ka dan salame ta ki kwantar da hankali. Allah mu ta amartin mu ko da mun ta takura mana wallahi. Dai bari shiga. Shiga. Kai mai gida na ji kanshin dawa. Mai gida, ka san me kaga irin rainin da yarinyar nan take ma? Haba mai gida, ka duba tare fa ta gan mu. Shekara nawa muna tare da kai. Mu ci wuya tare yanzu dan ka dan samu mai gida, ka je kai auro ka duba yadda take ranar. Kai ba za ka iya mata magana ba kenan? Dole ne? Maryam, ki kwantar da hankalinki. Ni Maryam ka tsaye. Na ji kana kiranta da wata maganar soyayya, ni suna na haka ba karyawa kan ba wani abu. Mai gida? To shikenan da kai zina daina Maryam masoyiyata yayi. Ki san menene? Wallahi san da nake miki wallahi ba karamin su nake miki ba na ga. Allah mai gida. Allah wallahi. Ji daɗi. Me kake kallo ta nan? Ai kwalle ta kice naga ta yi mugun kyau wallahi. Sarkan da ka siyo min din nan ne tun na auren na yi kyau ko? Sosai ma kai ne da kika kyau sosai. Allah da gaske. Ai biki jina ta da balli dazu ba? Ai saboda ke ne. Allah mai gida. Yanzu idan ba nan na ta da balli dazu ba. Ba za ta gane abin da ke faruwa tsakanina da ke. Na san ni da kai ba rabuwa. Amma kin ga ba ta gane ba. Ka san me nake son gaya maka? So nake nima ka siyo min zani irin nata. Na ga in ta sa sai wani yanga take tana wani mai. Ka siyo min mana mai gida ni ma irin. Ai ba kai min ma da za ka yi kimin kishiyan ba. Ai wanda yafi nata ma zai siya miki. Ke ni fa na shigo daki ba ma na son fito. Ita fa ko turare ba ta sawa. Allah. Tabbe ta. To wata rana ma da na shiga dakin gaya miki kawai sai na ka ta fito da mushen bera. Har yayi bindiga. Daɗi ka sheri. Ciki na gaya miki kumbura na sai inda zan sa kaina. Allah mai gida. Kai ni na yi tunanin baka ba da daddare lallabo wanda dakin kin kwanta saboda har ya ishe ni. Ke dai karki damu wallahi. Ai sutura ce dai kawai tafi ne kuma ka ce zaka siyo min. Zan siyo miki wannan yafi nata. Allah ya gida. Amma dai kamar saki yarinyar nan. Ai ka sake ta zamu auro maka. Kin san me za a yi? Ba zan sake ta ba. Abu za mu ringa miki ina siya miki abu ina kiran ki da wani abubuwa daban kawai ta gani ta ji wani bakin ciki da haushi. Allah ko a tsakar gida ko? Mana ko a ina. An kai hakan. Ai abin da ke so a shi za a yi a cikin gidan da ka yau. Shi ke na mai gida ni da kai ba rabuwa. Mugun san ki nake ki bari idan na fita na je da kasuwar Larabar mata zan siyo miki a tamfadin kawo. Din ka baka ga yadda zan yi kyau ba. Ni ba baka jiki na fara yin kyau. Na gani ai. Allah. Amma sai dai na kawo miki ita cikin dare. Ko kuma idan na kawo idan na zo zai nuna kamar na zo da kaya kawai sai in wurgar da ita ke kuma kin gane sai ki je ki dauka kin ga wanda san me yake faruwa Allah ya gida da sassafe Ina kika je min da buta nake tambayin ki. Haba yaya. Naki ne? Ina buta ki? Haba yaya. Na ga dai kayan ki daina wani. Yanzu zan na dauki butan ki. Na je bayi da shi. Shine zaki zo kina tayar da jijiyoyin wuya. Kina cewa ka in saki. Tare aka kawo mu? A'a. Taki ce? Taki kwalliya zaki da shi ko ba rago ki da shi ba? Haba yaya. Na ga dai kayan ki ƙara kira na yaya na ce. Da nawa ya zama naki gwamman danna ta masai. Ni ba yake bace kake ƙara ce min yaya kuma kaya na ba naki bane. In ki ƙara ce min yaya ban yafe ba. Shikenan indai butan ki ne baran ƙara tabawa. Kake ƙara taba mun buta. Kake ƙara taba mun buta. Sai na nemi toka da omo ma na wanke. Toka da omo. Banza iska. Haba yayi me kika mai da. Sai na wanke ta da toka da omo. Na san me kika shafa mata, na san me a jikin hannunki.
Me kake nan? Nan su ta ka fita ne kasa za mu ci? Kasa za mu ci ne a gidan? Maryam, Maryam. Mero! Halinki sai a hankali wallahi. Abinci za ka je ka nemo Mero. Wallahi halinki sai a hankali Maryam sai Allah. An yi! Mero na ce! Mero! Je ka nemo mana abinci mu ci. Kasa za mu ci ne? Tun ɗazu ina jiran ka. Kasa za mu ci a gidan ka so ka ajiye ni? Kasa zan ci? Aikin banza. Wato ko aboki na lamarin gida na yanzu gaba ɗaya ya biya ishe ni wallahi. Faɗan ni yau da na gobe daban har yanzu mata na babu sun isa haɗa kansu babu kwanciyar hankali a cikin gidana kullum faɗa kamar kaji yau raba faɗa gobe raba faɗa kullum ni kenan a raban faɗa. Kai ran ma bajje ni suka yi a ƙasa wallahi. A ƙasa suka bajje ni na gaya ma. Wato dai takamaiman gidan naka har yanzu bai silin ba kenan. A rikice ki har yanzu. Amma shawaran da ne ka gane kawai aure zan ƙara su zama mata uku a ta gwabzawa. In zauna gefe in ta kallon su kawai. Su zama su uku kenan? Shine Abin da ya kamata ka yi kenan. amma kai aka gani. Abin da ya kamata ka yi kenan. Su zama su uku. In ka ƙaro masu kishe, to ila hakan zai sa su daidaita kansu. Shikenan. Wannan fitinar ta samu sauki a gidanka. In ba haka ba kullum ran nan da na zo wucewa Allah ne ya tsare aka je hawan takalmi daga cikin gidanka. Allah ne ya tsare da ni ma sai an same ni. Kai haba. Domin Allah nake gaya ma wannan magana. Wallahi kadan da ka cin aikin su. Kaga wani katako da suka tibga muku a girji na kuwa. Naji an ce mun baka da lafiya rai hannun Allah. Kai dai bari. Amma wallahi Allah sai ne maganin su matar kawai zan kara. Abin da ya kamata. Kar ka damu kai abin da ya kamata kenan. Mu je wajen bikin can. Kai wannan awakin kullum sai kun yi gashi a cikin gidan nan. Kullum sai na share. Jama'a kai. Ba kya gani ne? Na ce ki daina kira na yaya. Ba ki iya shara ba ne? A gidan ku aka ake shara ba koya miki ba ne? Ba kya gani na ne? Ba ki iya shara ba ne? Ba koya miki ba ne a gidan ku? Ba koya miki ba ne? Ki hakuri yayi ban ganki. Na ce ki daina kira na yaya. Mara mutunci. Ki aure miji ki dinga ce min yaya ki tana gidan ku. Haba yaya. Ki daina ce min yaya na ce miki. Ki hakuri. Na ce ki daina kira na yaya. Ki daina kira na yaya. Dan ana Ki ce daina ki kira na yaya yaya. ki ce daina kiran ki yaya. Ki daina kira na yaya ki tana. To ka ji iyayen fada. Ni za ki ce An ce an faɗa kanki ake ji. Da kike kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna jama'a amarya ta kashe miji. Inna lillahi wa inna jama'a amarya ta kashe mun miji ku taimake ni.